Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci assalamu alaikum, barkamu da warhaka da sake kasance da ku a cikin sabon shiri na mushakata. Shi mushakata shiri ke zuwa muku kai ta wannan kafa ta Gelatin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shine wanda a koda yaushe wato yakan yi kokarin kawo muku wato fitattun jarumai daga wato fitaccen masana'antar nan ta shirya fina-finai wato ta Kannywood, ko kuma wato mu gaito muku wato su fitattun mawaka waɗanda mukan zo mu tattauna da su mu ji wato irin basirin da Allah ya musu, na irin bayan da Allah ya musu wato na waka, wanda za mu ji ta inda aka fara da kuma inda aka tazo har zuwa wato mataki wato na shahara. Wanda kuma a cikin shirin namu ne wato mu amshi bakuncin wani wato fitaccen mawaki wanda wato ludayin shi ke kan da a daidai wannan lokaci, wanda yake da lokaci yayi za mu gabatar da shi, kuma kuna kallon shi masu sauraro kun san cewa lalle wannan fuskar wato fitacciya ce wato a fagen wato waƙoƙi na nishadantarwa tare da ilmantarwa tare da kuma wato faɗakarwa. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda a koda yaushe ni ne kan kasance tare da ku a cikin wannan shiri na mushakata. Yanzu ku daga ce mu muna dawowa ba da jima ba, shirin namu zai dora. Cewa masu kallon mu barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, kamar da suna gaba da cewar a ɗakin shirin namu na wato a cikin wannan shirin namu na wato mushakata mun amshi bakuncin wato wani matashin mawaki wanda kuma wannan bakwa wani illa wato sai ya haya M Umar, wanda aka fi sani wato da Danko. Muna muka barka da zuwa. Barka ne. Da fatan ka zo lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah. To bisa ga dukkanin alamu lalle na ga yadda ka zaburo ka ciko cikin shirin nan, lalle kafanka tana wato a kaikayi, wato zaka nishadantar da masu kallon mu a daidai wannan lokaci bisa ga irin waƙoƙinka wanda suke trending a daidai wato wannan lokaci. Amma kuma kafin mu kutsacin gurin a dan koyo, duba da cewa a bisa al'ada da lokacin da muka amshi bakuncin wani fitaccen jarumi ko jaruma mawaki ko mawaƙiya yakan dan fara gabatar mu da masu kallo dan takaitaccen tarihinsa, inda aka haife shi da yanda yake rayuwa da kuma yanda aka yi shigo wannan sana'a. Kai muna so masu kallon mu suna sauraron ka da wannan lokaci. Gaskiya ne, masu kallon mu ina yi wa ku barka da wannan lokaci. Sunana Yahaya M Umar, an haife ni a garin Kano, na taso a garin Kano, amma yanzu ina garin Abuja da zama. Sannan na tsanci kaina a cikin wannan harkar ta waka ta sanadiyar wani babban dalili. So kamar dai abin ma ba zai ba, amma daga baya sai ya nuna zai, sai muka tafi gabaki daya. To yanzu dai muna cikin harkar tsamo insha Allah. A duba da cewar za mu kalli wato a duk lokacin da muke zantawa ko muka amshi bakuncin wani mawaki ko mawakiya, a wato ita rayuwa duka kamar yadda kace dalilin wa dalili. Shin zamantakewanka ne ga wani mawaki sa ka shiga wannan sana'a, ko ko mawakan mu ne a wani wanda kake bibiya daga nan kuma har Allah ya saka zama mawaki, ko ko abin ya samu asali ne tun daga gida ko makaranta? Gaskiya ne, abin ya samu asali tun daga makaranta. Ina da choice akan in yi, amma kuma ba ni da karfin gwiwa, sannan kuma ina jin tsoro. Sai na haƙura. Lokaci na tafiya a hankali, sai na ji ya kamata a ce in ma ba zan yi ba to in fara rubutawa mana. Na fara rubutun ina ajiyewa. Lokaci ɗaya na ji sha'awar in yi, to no need a ce in kana son kai abu baka sani baka shige shi kai tsaye. Sai na samu wanda suka fi na sanin harkar na shawara da su, sai suka ce in jira duba da yanayin shekaru na, amma nan gaba kaɗan za su tuntuɓe ni. Haka na haƙura na wani lokaci, sai aka neme ni. To a daidai lokacin akwai waƙar da ne yi, to kuma sai wani abu ya canja min ra'ayi, dan a ɗan taƙin na fara soyayya. So sai na ce bari in yi amfani da wannan hanyar in waƙe budurwata. Na ce to wato budurwarka wacce ka so ka aura? Yawwa, Allah kuma bai yi ba, a san komai muƙaddari ne. To a lokacin sai na je na mata waƙa. Ita ba mata da irin choice akan abin, da na bata ma ita abin bai mata ba a lokacin. Na ji ba daɗi, amma haka na danne. Tun daga nan dai sai gwiwa ta sare, na ce kai bari haƙura da abin nan kawai. Tun daga na jikin ka ma wani ne baka shawara in kai waƙan zaka sace zuciyar da, koko kai ne kawai zuciyarka ta gaya ma ga wata shortcut? Already zuciyar na hannuna, amma wani abu ne ina son in saka da shi ne ma na kyautatawa. Ka gane, sai na yi maimakon ayaba. Sai aka kushe. To ni kuma gaskiya abun bai mun daɗi ba. Sai na dan tafi wani hutu na rabin lokaci, na haƙura da harkar. To daga baya dai
kuma again haka sai na rabu da ita, to zafin abin yana damuna ba zan iya yin shiru ba, sai na ƙara yin waka akan haka. Sai mutane suka ji dama wani yana waka haka ne kaza kaza, da Allah an yi sabuwa a tura mu. To yau in na ga tsoho waka ce, gobe ma tsoho waka ce, to me ya kamata ne in sabunta a hankali a hankali a hankali, ban san lokacin da na shiga cikin wurin ba baki daya. To har na zo abin ma ya zama jikina, alhamdulillah. to a lokacin nan duk da wani abu ne na fagen wato masoya, ka ce wato ita budurwarka ta maka wani abu da ranka yi fari, kai ma sai ka kalli ba wani hanya da zaka saka mata wanda ya wuce wannan, wato wanda ya wuce wannan. gaskiya. Shin za ka iya dan gaira masu kallon mu wasu yan baitoci ɗaya ko biyu akan irin sakon da ke cikin wannan waka ga ita masoyinka, duk da kuma ka ce ita bata yaba ba kuma baka ji daɗi ba? Gaskiya ne, zan iya. To masu kallon mu suna kallon ka. So soyayya dauri so mai son ka, in ka so shi sannan sa shi cikin ranka, ina da abar so na sai dai ma kun ganta, mai kyawun sura sannan ga ta farar fata, kyawun tafiyarta ya wuce misalta, idan na aure ta a gida na sai min yo'yanta. Wannan ita ce waka da na fara rerawa a duniya. To wato yanzu ma ta kalle ka kai tsaye za ta tuna da kai, ko ko abin shekaru ne ba kanana ba? Gaskiya dai an dan jima, dan baba na son ta tana da ni tunda tana gidan mijinta kawai. To haka yake, amma za ta maka addu'a yi. Ina buƙatar addu'a. A to duba da cewa za mu kalli idan muka shiga cikin shirin wato ka'in da na'in. Ka ce tun daga makaranta ne ka fara sha'awan wato shi wannan wakan. Shin wakan da ka fara rerawa ta farko za ka iya tuna ta yanzu? Ta cikin makaranta? Ta cikin makaranta. Gaskiya ba zan iya tuna ba, don lokacin ma in mun taso daga firamare ne haka, zan samu jarkana na ruwan ɗauri a jikin rigana. To ina tafiya jarkan na dukan guyawuna, a haka ina kiɗan ina waƙar. So amma ka san ba lokacin ka dan iya fahimtar kana jan ra'ayin mutane, duk da za ganka karamin yaro a lokacin. Ni gundurar su ma nake, takura musu nake. Wallahi takura musu nake, saboda su wasu a lokacin ba kowa bane zai daina zo ka dame shi da kiɗe-kiɗe ko ba. So da na fuskanci ina takura musu, in na taso a hanya a makaranta, kafin daga makaranta in zo gida na gama gwajajjabe na, in na shigo gida kuma magana ta ƙare. Da yake a lokacin iyayena ma ba sa son irin ina yin sabgar, ko su ji ina kiɗe-kiɗe ko ina rere, yanzu a kai min bugu ko a ce in bari. To in na shigo gida kuma na zo gidan boss ba magana ta ƙare. Magana ta riga zan batta a nan. Amma misali a wajen makaranta da wace waka ka fara? Akwai wata waka da muke rera lokacin muna makaranta, dab da zamu fita irin primary 6 mun yi common interest a primary muna rerawa. Muna ban kwana da ribin ke ba firamare. To wannan waka ina yin ta ko ka bata mare hankali na zan ji shi. To amma masu kallon mu musamman da ka tabo magana rimin keɓe cikin wurin birnin Kano, yan rimin ke za su ka dan rera musu wannan waka? To ai wannan baitin kawai shi muke rera har nan. Wannan kadai shine iya abin kamar kari, amma kuma ba baiti, so kowa zaka ji yana amsawa kamar irin ban kwana ne dai haka. Haka da sauransu. To iya shine kawai. To duba da cewa zamu kalli a duk lokacin da ka so ka zama jarumi ko mawaki ko mawakiya, wato akwai kalubale da yake fuskanta musamman ta bangaren iyaye. Shin iyayenka, duk da ka ce kana karami kai ta wannan kwamacala, sun yi amfani da dama tun kana karami ka kwamacala kake, yanzu kuma ka girma sai ka ji ka fara waka, ko akwai mataki na ka je ka nemi yardan su? Da farko da na fara shiga studio ba su sani ba har sai da aka yi shekara ɗaya. To gaskiya mahaifina baya so a lokacin, bayan na yi shekara ɗaya shekara biyu sai zuwa sani, ya tsawatar min sai na haƙura da harka, sai da na shekara biyu ba na waka. So daga baya dai addu'a da roƙo da waye ya fuskanci cewa abin da ba muke faɗa gaskiya ne, ba ma zagin wani, ba ma muzanta wani, sannan ba ma faɗa batsa akasin haka. Ya sa albarka, ya ce to aje in ita ce hanyar neman Allah ubangiji ya sa albarka. So daga nan kuma yanzu haka dawowa ta ban cika shekara biyu da yin waka ba. So daga nan kuma Allah ya taimake ni, duk waka da ne za ka ga mutane suna karɓar ta, ko da ni bata min daɗi ba sai ka ga su ta burge su, especially waƙoƙin ma ni da ban fi so ba sai ga mutane suna son su. To haka harkar take, duk wanda yake so ya harka ko mata me, in dai mahaifanka ba sa so, gaskiya ko me za ka samu a cikin shi ka haƙura da shi. Na'am. To duba da cewar wato akwai wasu waƙoƙi naka da suke trending, wato ma'ana sun amsu gurin al'umma,
musamman kamar wakan dan koyo masu kallama da wani lokacin za su ka rera musu ko da baiti ɗaya ko baiti 3 in mun dawo sai mu fashin baki kanta. Gaskiya ne. Ba mai laya bane kuma ba mai zamani bane, Yahya nake Umar dan koyo ya maganar take, taune tsakuwa domin sa'aya don ka guje rainin makiya, nazari ne lissafin kunya a rikakkiyar rago layya, mai magana harshe ka tsayar in ka ƙi daraja ka siyar, in an maka sharri kar ka mayar, ƙur'ani komai ya koyar, ikon Allah su bado a ruwa, kalwa na wahalar da huwa, duk haɗuwa da akwai rabuwa, dan kirki bai raina uwa, dan jan girma kar kai gulma a wajen nema ka daɗo himma, wasu na fama wasu sun sama gumma su zama na ga tabarma, maganin matsala makarin wahala ka riƙe sallah ka yi la haula ta rabu lala makiya zalla ko sun ƙulla ka saka sula. Wannan ita ce ba mai laya bane. Ka sa kawana sai rawa take yi. To amma wai shi kafiyan nan sai ka rubuta waka ne kake iya bambance kafiya koko kawai sabo yau da kullun kan sa wato basira ta sa ka iya fitar da su? In dai kana so kai abu mai kyau a harkar waka ka goya kowanne zance ya zama dan uwansa ne yake bin shi a baya, magana gaskiya sai ka rubuta ta. Na'am, sai ka rubuta ka kuma nazari. A irin wannan waƙoƙin tamkar a ce shinkafa ce yar Hausa mai tsakuwa, in baka zauna ka tsance ta biya zaka ci ta lafiya lau. Za ka ci da tsakuwa. To shine ka'idar ka zauna ka rubuta waka ka cire abu mai kyau ka gyara, wanda wannan mazaunin shi ne. Duk mawaƙin da yake waka babba yana ji ya san ka goye zance ka ƙara goye wani, kuma duk abin da suke suna tafiya ne tiryan kamar wa da ƙani haka suke tafiya. To in dai duk babban mawaƙi ma in dai waƙar da ya ji ba rubuta ta ake ba yana ji ya gane. Sannan akwai waƙar da babban mawaƙi yana jin ta ya san nan gurin ko kwanya ba ta yi aiki ba akwai baiwar ubangiji. Shin kowace waƙa ne ya dace a ce a rubuta saboda a mata kafiya ko ya danganta da irin waƙan da dalilin sa zai waƙan? Akwai waƙoƙin da dole ma sai ka rubuta su ko baka ƙauna Allah. Irin waƙar da kake so ka faɗakar da mutane. Wato sako ya isa. Alhamdulillah kana so ka wa'azantar saboda harshe ne, shi kuma harshe zafi gare shi baka san inda zai je ba. Kana nan kana yawo misali ko kana bacci can sakonnin suna ta tafiya, to me ya kamata kai ka faɗi abin da koda bayan ranka in gaji za ka yi alfahari da shi. Wasu ma za su maka addu'a. Shine abin da yake faruwa. To in dai irin wannan waƙoƙin ne dole mutum sai ya tsaya mai da hankalin shi guri ɗaya. To misali wato kana lakabi dan koyo kuma sunan wannan waƙan sunanta wato dan koyo, shin menene ita wannan waka ta kunsa koko me dalilin yinta, kuma ka sa sunan ka dan koyo kuma ita wannan waka dan koyo? Gaskiya ne daga baya wannan waka ce ta ban wannan sunan saboda mutane suka ji sai su ce ka iya, bayan ba wanda ya iya sai manzo Allah sai kuma ubangiji, su kadai ne suka iya, aka san haka kowa koyo yake. Wakar sako ne a cikin ta da yawa. The first one zaka bi iyayenka sau da kafa sannan ka ga haske a rayuwarka, kar ka lalata yan wani saboda kai ma taka za ta zo, aka lalata ba ta ba za ka ji daɗi ba. Especially abin da yake faruwa yanzu a cikin mutanen mu na zamantakewa, idan mutum ya maka sharri sai ka ce kai ma za ka rama masa da sharrin nan, to me ya kamata kai yi masa alkhairi sai Allah ya saka maka da mafifici. Sannan wannan harshe in baka rike shi ba duk wata darajar ka za ka siyar. Yaro karami zai zage ka ko a social media wai sai ka yin shiru sai ka fito ka rama, ba kowa bane ra'ayinsa ɗaya. In wasu ramuwa da kai rama ya musu daɗi, wani ramuwa da kai bai musu daɗi ba za su daina tafiyar ka, to kaga me kenan, kaga da harshen ka sai da darajar ka. To shine irin wannan sabunan nake so. Na'am, to duba da cewa zamu kalli wato dukkanin kowane irin sana'a tana da irin nata, wato tana da sifa biyu, akwai nasara akwai kuma a wato kalubale. Shin bara mu fara da nasara domin shi aka fi so a kowane lokaci kuma shi ne aka fi so a kowane mataki na rayuwa. Shin wace waka ce ka rera ta wanda a kodayaushe ka tana da ita kana jin daɗi, musamman ta fuskar yadda kila ta baka suna ta kuma ɗaukaka ka, wanda kuma din da ka je kana cin albarkacinta? Gaskiya magana gaskiya wannan waka ce ita wannan ta dan koyo din. Na'am, to wani irin nasarori ta samar maka? Na samu nasara da yawa, ga ɗaya ma haka ita ta kawo ni nan, ta kawo ka Kaftan TV confirm. Na biyu kuma fa? Na je guraren da mutane ni kaina ban yi expecting zan samu kaina a wurin ba ta dalilin wannan. Kuma na samu masoya da yawa. Farkon nasarar da za ka yi a rayuwa ka samu magoya baya. Za ka ko a siyasa ne
Allah mu da ana yabo ba ya ci gaba ci gaba kawai. za ka ko a siyasa ne in baka da magoya baya ba ma wani babban dan siyasa da zai jawo kai ce ka zo ku yi tafiya tare da shi. Haka yake. To wannan waƙar ta ban masoya sosai, ta bani kuɗi, ta ƙara min girma, ta daraja da wayi gaskiya sai da in ci alhamdulillah. Ta kai ka inda baka taɓa tunani ba. Gaskiya kam. Na'am, shin bayan da ka saki ita wannan waka ta dan koyo kuma ka fahimci ta amsu, ina ne a Najeriya ko wajen Najeriya aka kira ka kaje kuma ya tabbatar maka da cewa lalle wannan waka wato ta kawo masu suna sannan kuma ta ƙara sanuka da masoya? Gaskiya ban ji ba, amma dai ina harama insha Allah. Duba da yanayin waka yanzu take trending, kuma akwai wasu abubuwa a gabana wanda in na tafi na bar su ba wanda zai kula mun da su, especially kasuwata. Kuma mutane suna ganin kamar baka yi kwarin da zaka dauki kafa ka tafi irin wuraren. So amma muna son ran daga sallah kafin sallah insha Allah duk wata ƙasa irin su Mali, Algeria, Cote d'Ivoire, Ghana, Cameroon, kai har daga wannan ƙasar nasa Morocco, an samu wanda ya inviting dina akan cewar zamu je lokaci yayi. So insha Allah ina sa ran Allah ya daban da ita ma akwai waƙoƙin da dama wanda suka kai ni shan irin challenge da muka yi. To insha Allah dai ka san komai muƙaddari ne na ubangiji, yanzu ka fara baka ga komai ba ma. Haka yake. Ya dauka kamar taken lamba ne irin present haka. To insha Allah duk zamu ziyarci guraren inda masoyan mu suke sosai. Na'am, to duba da cewa zamu kalli ita wannan waka ta dan koyo, ita ce wato ta ƙara fito da kai yanzu mun tana ɗaya kuma ɗaya daga cikin wato na sauraron da kake samu a wannan sana'a. Gaskiya ne. To bangaren ƙalubale da ka shigo wannan sana'a, ka taba haɗuwa da wata matsalar da sai kai da na sanin abin da ya kawo ka wannan harka, ko akwai ma lokacin da kila ka je harkan? Da na sanin ai shine wanda aka ce kar kai kai, an ce kan ne in haƙura ne, kuma nake ganin kamar irin iyayena ba su fahimce ni ba. Duk mutumin da zai tsugunna ya haife ka ya fi ka san ci gaban ka. Haka yake. Sai na fuskanci kamar ba su waye da harkar ba ne, sai na ce bari in yi gaban kaina. To da ne gaban kaina kuma sai na sha wahala, sai na dawo na yi biyayya na zauna. To wannan shine babban kalubalen da ina tana shi tun farko, inda na ba abin da suka ce da yanzu tafiyar ba haka take ba. Amma kuma Allah ya taimaka ban yi nisa ba, sai na dawo kuma na nemi izinin su da umarnin su, addu'a su ta sa muka je. Na sha wahala fa. Na'am, to amma misali bangaren abokai baka fuskanci kyara ko wani abu makamancin haka ba, su gan ka shiga harkan waka suna ganin musamman a kasar Hausa ana kallon harkan waka kan wani abu ne na daban? Ai na gani abokina ma na jikina, makusancinka? Makusanci, wanda shine ma na farko wanda na ce mai wane ina da so in yi waka amma kuma ina jin kunya da tsoro. Ya ce tsoron me? Na gaya mai dalili, ya ce to karka damu dai wannan ne insha Allah za mu sanya za a yi, saboda harka waka dole sai da kuɗi. In ba ka kuɗi production ɗin sai ka kashe kuɗi za ka yi abu mai kyau. In ba kai ba akwai matsala. Sai da kuɗi ake neman kuɗi. Sai da kuɗi za ka nemi kuɗi mana. A yanzu haka kowa ma ya san da wannan zancen. Shikenan na ɗauko waka da na rubuta wadda na rera maka a farko, sai na rera masa da gani sai shi fa. Muka bar zancen anan kuma na rera mai waka sai ya ce mun ta yi daɗi. Bayan mun da mun zauna in group mu da abokan mu ana ta hira. Kawai sai ya ɗauko hira ta da muka yi da shi. Kaga sirri ne tsakanin ni da shi. Kuma kana wajen? Ina gurin. Sai ya ɗauki hirar yana gaya musu. So muna the same age da ku, ba mu da wayewar da za a ce mu kalli waka da kaɗan ake farawa kafin a kai wannan mataki. Sai ka riga min dariya da har ta kai raina ya ɓaci ma na bar gurin. A lokacin? Wanda an wayi gari yanzu har da su a ciki in na sa waka suna hawa challenge. Kuma suna mun addu'a. Kaga a lokacin inda na biye musu mun yi faɗa mai kenan. Sai na danna zuciyata na ba su guri, na sa arena lokaci ne wata ran za su ci. Yanzu har sa datan suke su downloading. A yanzu haka din nan sun sha su je guri su ce sun san wani, a ce ƙarya suke, za a kira ni a waya. Ce na san shi mana, abokina ne kawai. Wato kai ma sun shiga rigan arziki. To suna cin arziki. To ba ga shiga gari komai in ka gani kawai kai haƙuri. Lokaci ne. Kawai dai Allah ya sa mu dace. Shin su yawanci waƙoƙin da sun mai da hankali ne akan abin da ya shafi waƙoƙi na soyayya, koko har irin waƙoƙi na 'yan siyasa kakan taɓa, koko tun da ka ce yanzu ne aka fara tasa ba kai ga wannan matakin ba? To da soyayya na fara, amma sai na fuskanci ina da abin da ya kamata a ce komai in na taɓa ya zama waƙa.
to kafin ka ba mu wannan bayani yanzu za mu ɗan ji hutun daga ita lokaci don ka sarara idan muka da shirin namu wato zai to masu kallon mu kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV ke mabinin tare Abuja a cikin wannan shirin namu na Mushakata a yayin da muka amshi bakuncin wato fitaccen mawaƙin nan wato dan koyo wanda aka fi sani da Yahaya M Umar. Yanzu za mu ji hutun daga ita lokaci idan muka da shirin namu zai dauko dakacin mu na dawa. Tuzo masu kallon barkamu da dawa daga hutun takaicen lokacin yanzu kuma shirin namu zai dora. Barkamu da dawa. Barkamu. Da fatan ka dan sha ruwa. Sani na zafi ka sha koko na sanyi. A to wato kafin mu je hutun takaicen lokaci kamar akwai tambayan na maka wato zaka fara bada amsa. To na kallon wato akwai wata waka da ita ma tana nan tana ta trending wanda ka shiga ko ta ina zaka riga kallanta wato wannan waka ta Dar. Ita wannan waka masu kallon mu za su ce anya ko kai ne din ko karera ta to amma yanzu an ce inda ba wai kasa nake gasan kokowa yanzu masu kallon mu zai karera su tabbatar da kai din ne fa dan koyan ne fa raira ta gaskiya ne. Na yi baro na huta ba mai sawa na ji haushi idar inda ba kai ne ba ni ba na son kowa da soyayyar ka na saba jikina ta yi mini kawa san ka ba zan daina ba haka zuci take ta bugawa ke ce mai kishi na mai nuna min kauna ke ce ciwon kaina maganin cuta na gona ta ki tunana na shuka ta nuna dar. Wannan ita ce waƙar Dar. Wannan ita ma ta masoyiya ce ka sadaukar koko dai ya abin yake. To kawai dai mun yi da ni da ita ne kawai azum irin nishadi dai kawai na masoya musayar kalamai na soyayya. To wannan ita wani sako take sarwa irin duk abin da na faɗa babu shakku a cikinsa. Misali na ce ina son ta ita ce mai kishi na waye Dar kalma ce wadda idan kana jin misali na ce maka wancan fulo ne ka san fulo ne sai ka ce gaskiya ne to mutane sai aka mana zana ce Dar ba wai ko to shine kalmar da nake nufi da Dar din kawai. Ita ma tana cikin wato fitattun waƙoƙinka wanda suka samu amsa wajen al'umma sosai. Na'am. To shin ta ina ne kuke gane cewar waƙoƙinku suna amsawa? Ta guri uku ne na fahimta. Kiran waya za a bi ta all platform da ka saka sannan za ga wasu ma suna ɗauka sakawa a pejin su saboda su samu capacity account ɗin su ya ƙara grow especially TikTok. Akwai ni da na sa a peji na ma ba ta yi tafiya da ta yi tafiya a wajen wani ba. Shi da ya ɗauka ma ya sa ta fi tafiya na san shi ya waƙan ma. To haka ne ka za ka gane kayan kana tafiya kuma mutane su maka addu'a su ƙara ma abu yayi ka san aka yaba maka akan abu a ƙara ma ƙarfin gwiwa to fa abin yayi. So alhamdulillah dai ba abin da zan ce ni dai waƙar Dar ta yi mun kawai. Na'am. To duba da cewa za mu kalli dukkanin abin da aka ce ka fara shi dole sai an samu wato na jagora. Shin a fitattun mawaƙan da muke da su musamman a masana'antar ta wato ta shirin fina-finai ta Kannywood ko kuma ce a mawaƙan da muke da su a arewacin Najeriya akwai wani wanda ka nemi ya zama kamar ubangidanka ko ko kan dan nemi ka jingina da shi ko ka ƙara neman ilimin da baka da shi ko ko kana tafiya ne kana dogaro da kafafunka? Na tafiya da kafafuwana ne dan na gwada in jinginan na fuskanci na jingina ni na zan sha wahala wadda ba na tunani. Wato in ka jinginan ka fahimci inda za a je akwai nisa? Alhamdulillah. Ba ma tafiyan nake kallon nisan ba yanayin yadda za a ɗauke ni a gurin duk gurin da za ka je ba za a ɗauke ka a mutum ɗan adam mai daraja ba to ka baro gurin. Duk mutumin da yana da halin zai taimake ka bai taimake ka ba to kar ka sa ran zai taimake ka. Ta kai ta kawo mutum yana da 10,000 a jikinsa kana zo na baka da kusisi ba zai iya siya maka abincin 500 ba ka ci don ka samu lafiya kuma kullum kuna tare to me amfanin zama da irin wannan? Kaga babu. Duk wanda zai taimake ka shi zaka zauna da shi. Magana gaskiya abu na farko da bana so a duniya wulakanci. Duk wanda zai wulakanta ni ko me zan samu a gurin shi zan haƙura saboda mutuncin ka ba zan yanke zumunci da zan haƙura da me nake son in samu a wurinka. Na san kai ma da ba wayanka da dabaraka ne baka ba ubangiji ne ni ma kuma zai bani saboda muna samun addu'ar iyaye da ta yan uwa
to ka gani ya zan je kuma inda na san in na je wulakanta na za a yi. Ai ba wani dan adam da ya san muhimmancin kansa zai je inda za a wulakanta. To amma a cikin fitattun mawaka na Hausa shin kana ganin kamar a kowanne kake buri inda ya taka a ce kai ma ka kai? Sai dai sama da haka. Sama da haka. So nake in je inda Allah, in je inda duk wanda zai yi mamakin wane ne a gurin. Dan in ka tashi roƙar abu ka roƙe shi da babban masaki. Da babban masaki. Alhamdulillah da fari na kalli madubi wanda zan kalle sun je stage din da ya kamata su ci. To amma me ya kamata ne? Ni ma tunda sun zo wasu sun yayi sun fi wa'annan yayi, to ni ma in na tashi yayi in fi wa'annan. Na gaba na ma in ya zo ya fi ni shine ci gaban a harka. So kaji irin abin da ni nake bukata. A to duba da cewa za mu kalli wato a kodayaushe in aka ce kana wata sana'a wanda kuma kana kallon cewar al'umma wato suna amsa, shin yawanci masoyanku kasancewan kuma kun fi samu ne bangaren maza ko bangaren mata ko duka bangarorin biyun kuna samun kirai-kirai? Da maza na fara gaskiya. Da maza na fara, don ko yanzu zan iya ce maka a cikin kaso 100 70 maza ne. Dan zai wahala in wuni in kwana ba a kira ni irin su 10 20 kuma zan ji kamar maza ne kawai, especially matan ba su da yawa. Dan especially ma matan wasu in sun kira ka sai su ce ma wai za su zo gurin ka, ki zo ki min me? Wai to su tabbatar da kai din ne dan koyo din? A'a, ai mun yi waya, zaki iya kira na video call ki gani exactly wani ne simple. To ba ganin wata kila tana so ta biyo wannan line ne ko ta kare da wani abu na ilimin da Allah ya maka na waka? To ko a waya za ta iya tambaya ta ba ta shawara ai. Na'am. Shine ba wai sai kin dauko kin baro gidan iyayenki ba, duk macen da ta baro iyayenta ta taho inda kake kai kai tunanin waye nata. Fushin su zai haute ya hauka, to me ya kamata kai taka tsantsan da irin wannan abubuwa. To ni irin wannan ma iyayenki sun sani. Ko wacce ta taba zuwa din ka ga wani abu daban wanda ba tunaninka ba? Ban taba bari ba. Wato baka taba ba da kofa ba? Ai karka kusanci abu balle haka kai ka aikata, ba ni taba bari ba, sai dai on expect wanda muke gari ɗaya da su sun san inda nake kuma wanda suke kiran ka kaman ba nan a cikin guri suke ba, daga wani guri can da ba za su kira su ce za su zo, in suka zo me kenan za su zauna, ai na zan aje su. Shine ayat tambayar. To ko abin da suke kallo a waka daban suna ganin ka zama Dangote kuma kai yayin da kake kallon kanka waka ba? Ai mutane haka suke, shine rufin asiri na ubangiji. Mutum zai maka kallon kai ringin haka, su kai kuma kai ba haka ke kallon kanka ba. Sannan in mutum ya dauko kafa, idan deal ne na ku business a yi ka karu normal ne, amma ki dauko kafa ki zo gona akan wani dalili? Na'am, to duba da cewar musamman nan tsokon babban tarayya da kewayen shi, shin ana gayyatan ka irin bukukuwa ko wasu tarurruka haka? Ina zuwa taro, ina zuwa biki sosai ma. Ina zuwa, amma ba ma kowanne na fiye zuwa ba, sai ina da lokacin yi. Dan ina da abin da wanda nake ganin ba zan iya barin shi in tafi can ba. Idan na je can din me mafitata? Tunda kowa yanzu a mafitarsa yake dubawa. Wato rayuwar sai da lissafi. Ayya, in baka lissafi akwai matsala. Haka yake. To duba da cewa za mu kalli a da lokacin da aka kira wani mawaki da ci gurin wani taro. Wato akwai abin da ke faruwa tsakanin alaka tsakanin wato mawaki da kuma MC, wato mai gabatarwa kenan. Gaskiya ne. Shin mawaki shine yake fito da MC ko ko MC din ka yadda cewar shine yake fito da mawaki wanda zai kwarzanta shi wato gurin mahalata wannan taro, in ma kuɗi da ya samu kuɗi, in kuma MC ga dama zai iya wato dan kwafar da kai ta inda ba za ka samu amsa gurin wato mahalata wannan taron ba, haka ne? Gaskiya haka ne. Dan MC yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ba wa mawaka gudunmawa in suka je taro. Yanda ya kamata. Yanda ya kamata, musamman in jinin ku ya zo ɗaya da shi yana yinka. Na'am, an ce kuna ba su cin hanci. A cin hanci kamar ya? Kawai da za ka mai alheri in kayi ne. Oke, alheri kai cin hanci wani ma baka taba ganin shi ba, kawai ka zo taron to yala Allah masoyinka ne, yala Allah maƙiyinka ne. Idan ya ga dama. Da gaskiya an ce kafin a fara abin nan in ya dauki biro ya saka ana 10 in ka je ganshi to da Allah kaza ka dan bashi wani abu sai a dawo da kai na 2 ko na 1. Ana yi, za ka iya yi ma, amma kai ai baka san a me ya saka ka ba ma tukunna. Misali idan shi ai ba MC zai yi list, su ma za su yi nasu list masu taro, dan shi aikin shi announcing ya sanar da mutane.
so idan suna gefe leaders din za su ce mai kaza muke so a yi, MC zai ce ba zai ba, su suka ɗauko shi a yi. Amma idan taron shi ne ya ga dama duk yanda ya dama maka ka sha kawai, in ya ga dama za ka iya zuwa gurin, ba ruwan shi da girman ka da ɗaukaka kai, banza da kai ba zai gaya wa wani su sha zuwa a ci gaba da sabga Allah. Shi yasa duk wani mawaƙi babba da ƙarami to ya girmama MC, suna ɗaya daga ciki wannan. Amma wasu kan ce kawai in dai ka shahara kawai ba ma ruwanka da maganin MC, saboda mahalata taron kai dama suka fi so su gani. To ai ɗaukaka an ta zo ita guguwa ce ai, yayi ma kawai take, da kaso da baka so ba da abin da ta ɗauka gaba za ta yi. Amma shi din tabbas yana bata wato wasa, amma ko na ku bai zo ɗaya ba. Ayya sosai ma, ya ga dama zai banza da kai, iya wannan ma kai ma zaka ji a ranka ya za ka zo guri a matsayin ka na wani kuma kana kallon an kayi waka biki ko kuma mutane su san ka, amma a gabatar da kai, ai gabatarwa ma a gabatar da kai a waje ma to ai kai mutum mai daraja ne. Amma in yi banza da kai irin kai ma za ka dan ji abin ya taba ka so. Amma wasu mutanen namu ba sa ganiya, ka kulla kyakkyawar alaka da su, da ka zo gurin a matsayin ka na babba ma misali, je ka samu wani ka ce ina gaida shi, shi ma zai ji daɗi. Amma ka zo ka yi faka ka samu guri ka zauna ka ci magani kai wani. Idan muka je waka ta ka ta gaba wato su don gari, shin masu kallon mu a daidai lokaci za ce dan koyon ne kuwa? To a ƙara tabbatar musu fa dan koyon ne, a rera musu ko da bai tiɗi ko biyu a cikin waƙar su. So idon gari gaskiya ne. So malami so ɗalibi mai sa ɗan adamu a loto, tarko yake a hankali jikin mai rai sai ya kwanto, ya shige ma jiki ya firgita ka kamar zakin da ya kwato. Idan baka so ana son ka kai kwa kana ta hangen wani, kina son wani, wani na son ki baki san shi ko da nuni. Idan ban da sowa zai magamin gambi zarga ba ma'auni, duk lalibe muke yi sanin masoyi sai rabbana, wanda ka so a baya yanzu wai shine kake tsana. To ƙarya kuka yi gini kuma rushewa dole ne ka auna, soyayya domin Allah yanzu na wahala abance babu ba, domin cikar burin wani za ka gaba a gudun riba. Ƙarya halin masoya ba wanda zai ce bai yi ta ba, mawaƙa suna ta waƙe so sun ɗauka zai ƙyale su, kuma su ma suna azabutuwa in ya riƙe su sai sun ga su. Makiɗa ma na da kuwa kan so za ku ji zancen in tafa su. Wannan ita ce waƙar so idan gari. Wato ƙaba na ba sai ƙaiƙayi take ke tun ɗazu. To masu kallon mu dai wato ɗan koyon ne ba wato wani yaron shi ne ba zo shi da kanshi ne ya zo da kanshi. Gaskiya ne. A to ita wannan waƙa wato ta so a don gari, shin wani irin sako take isarwa? Busasshen sako ne wanda in ka ji dole sai ka tattara tunaninka guri ɗaya zaka fahimci me ake faɗi, kuma a wani gurin buɗaɗɗe ne. A yanzu soyayya ta zama wani irin abu, mata sun mai da soyayya kasuwa, takan iya yin samari 10, wannan zai ban 5,000, wancan yana ban kaza, wannan yana ban kaza, kaga me kenan kasuwa. Shi kuma namiji yana mai da ai waccan tafi wannan kyau, a wannan tana da sura shi yasa nake santa, shi ma no standard. Amma kuma akwai tsayayyin wanda zai tsaya akan abu, sannan kuma zaka ji kana son abu shi kuma bai son ka, shi kuma wanda kake so wani yake hange haka, shi ne kana son wani, wani na son ka, kai kuma baka son shi ko da nuni. Soyayya tana akwai ta gaskiya amma tana wahala, ni ban ce babu ba, zaka same ta amma zaka sha wahala. Kuma so wani mugun ciwo nan da in ya rike ka zaka gane cewa da gaske so ya kama ka, zai saka ka a wani lungu ne wanda kai da kanka sai kai nazarin ya akai ma kai saki so ya kama ka ya shige ka cikin nan, ya je ba ka wurin. Alhamdulillah akwai wanda mutumin da yake son mace, ya fa san ba layin shi bace, amma saboda son ya zame masa wajibi sai ya zauna da ita, ko ta yi nisa da shi duk abin da ta mai zai lallaso ta su dawo a zauna tare. Haka ita ma kamar misalin soyayyar miji da mata ma kalle ta, zai dake ta har ya ji mata rauni ya kore ta tafi gidansu, zai je lallaso ta dawo kuma ta zo ta zauna da shi, ta zauna da shi lami lafiya. Goban ka zo gansu kan wani bai faru ba. Mace takan iya zagin saurayin ta, kai ka zage shi ku raba raini. Ta so ne duk wannan so na haifar da shi. Ai so bala'i ne, shi yasa karka cika baki a farkon waka, ba a cika masa baki, da ka cika masa baki gwara ka zagi saraki, zai fiye maka sauki. So ba sa'an kowa bane ba, kowace halitta ce da Allah ya kage ta, ya saka wani mai rai. Za ka ko bishiya ta jijiya da uwarta a kusa za su haɗe. To haka so yake,
wata duniya ce mai faɗi, kawai mutum sai dai iya yawansa ya fito kawai iya inda ka je shine zai. Dan koyo in muka ƙara wato kuma kaɗan, shin kana da yara waɗanda kake ba su horo musamman a wannan fage naka na sana'an waka, koko ka ce yanzu ne ka fara tasowa ba kai ga wannan matakin ba? Gaskiya dai ni sai dai in naji kana yin sabanin abin da ya saba wa waƙarka, zan iya jawo ka in ce yayi, amma ka san me kamata ka sa a nan, ka sa kaza ina ga haka sai yafi, saboda ba zan ce maka baka iya ba ka ji haushi. Saboda shi gani duk wanda ya zai rubuta waka ya zo ya biya kuɗin kiɗa ya shigo studio ya zo ya buga waka, to ba za ka ce mai bai iya ba. So amma akwai gyara a cikin tafiyar. Ka san an ce babba ma babba ne, amma babba ma da babbansa, sannan ƙarshe Allah ne babba. Shi ne kat. Alhamdulillah. To bani da yaran da zan ce gashi yau sai dai in sun kira ni sun nemi shawara zan ba su, ko kuma na ga wasu a gabana suna yi zan gyara musu, amma ni ban da wani yaro, ni ma fafutuka ta nake ta kaina. Na'am, to duba da cewa zamu kalli wato kowane al'amari yana da irin nasa burin. Shin a wannan sana'a taka me burinka? Burina shine in dawo da harshe na Hausa. Kamar yanda mutane suka bar shi da yawa. Su muke Hausa ta je inda mutane ba su tunani ba, duk da alhamdulillah akwai wasu mawaƙan mana daga ciki sun tuttura ta taje, su ma muna son mu taya su ai pushin, saboda sun fi mu girma a cikin harkar, kamar ɗa ne da ubansa. Akwai lokacin da mahaifinka zai taimake ka, akwai lokacin da ƙarfinsa zai ƙare kai ka taimaka masa, to haka muke tafiya tare da su. Suna gaba muna bin su a baya, daga lokacin da ƙarfinsu ya ƙare mu namu ya zo, mu ma za mu ci gaba da pushin, na bayan mu ma sun za su tura. Na'am, to misali yanzu dan koyo aka ce ya samu gayyata kamar daga ƙasar America, kana da ra'ayin ka je ƙasar America kai waka a harshen Hausa? Da gudu. Ai Hausa yare ce mai zaman kanshi, wanda shi wannan da ya gaito ka bai iya ba, in kuma zai yi ta sai ya koya. Haka yaren shi in ban iya ba ni ma sai na koya. So kaga yare ne ne a ce wai duk inda ba ma America ba, ko ina aka gayyace ni zan je in yi magana da Hausa. Zan yi magana da Hausa. To ai Hausa bangaren yan siyasa ko wanda ka taɓa mawaka? Amma ne na dama ba. A'a. Kuma daga nan gaskiya ban sake yi ba. Me yasa kai na dama? Shigo aka so a mana ba zurfi. Aka sa muka yi aikin. Ga abin da muke so ku yi. Waka za ku yi, amma ana son ka taɓa mutuncin wani. Sai waka 10 aka ce za a yi a lokacin. Har na yi guda 3. Ina kwance sai na wani abu ya zo min a rena, ka sa a ranka dan siyasa nan da ka zaga mahaifinka ne, shin zaka ji daɗi ka ji wani na zage shi wanda ya sa ka aikin kana da yaƙinin san ka yake yi? Ok, za ka iya cin mutuncin wani an baka kuɗi kenan. Ni da kaina ne wannan kan karatun ta nasu. Kama kanka wani alƙalancin? Da safe na samu mamma nake gaya mata ga halin da ake ciki, ta ce kar in sake a ɗauki wani abu a bani don in muzanta wani, ko kuma in yi fushi da fushin wani. Tun daga nan ba dama ban karɓi kuɗin ba, sai na fasa aikin da ne na ɓoye. Har gobe in na tuna na yi waƙan na yi abin a ciki wanda bai kamata ba, ina jin ciwon abu. Dama ku mawaƙa 'yan siyasa suka zo da wani ra'ayinsu ku amsa kuma ku isar musu da haƙonsu? In kana da son zuciya ba? Kana da son abin duniya? Daga lokacin da ka zo ɗan siyasa ya ce yi min kaza, sai ka karɓa. In kai tunanin ni fa yanzu jagora ne na al'umma, idan na fitar da abu na harshe na mutane da dama saurara, to bari in je in ga halin da mutane suke ciki, sai in sanya zan dawo in bullo wannan hanya don in faranta musu in faranta mai. To amma in dai har ka so zuciyarka ka ɗauki kuɗi, aka ɗauki kuɗi aka baka, ka je ka faɗa wani abu saɓanin abin da talakawa ko kuma mutanen gari suke ji, misali ba sa jin daɗi ka ce suna jin daɗi, shi fa ba ruwan shi, abin da ka gaya mai da shi zai aiki, zai ɗauki kuɗi ya baka. To me kenan kai ka gina kanka ka rusa kanka, dan za a wayi gari ka shigo wannan al'ummar ko kuma wani naka ya shiga ciki. To haka harkar siyasa take, in dai ba za ka yi ƙarya ba, zai wahala su ɗauki kuɗi su su ɗauki kuɗi su baka. To babu na wuce Allah zai wuce Allah shi kyauta. Wato a ƙarshe a wannan waka taka ta cakwai, masu kallo za su ce dan koyon ne ko wato ka rufe musu wato da wannan waka ta cakwai a cikin wannan shirin namu, ko da baiti ne ko 2 ko 3. Fuskar kina da sheƙi cakwai, sannan kina da kirki cakwai, ina mutuwar san ki farashin ki bai da sauƙi, da na ganki zan ji daɗi, a take na hau zumuɗi, ke nake so na kyala kuɗi, har gobe ba kamar ki mai isa ruhi yayi daɗi cakwai. Wannan ita ce waka ta cakwai, kuma all platform ta nan.
To wani sako take isarwa? Ta ma kamar musaya ce ta soyayya da budurwa ta, irin cakwai, irin abu ya wuce zaki. Na ce ya kai wani gwadabe kenan na kamar ce muryarki tana da zaki, ita kuma su ce cakwai, ko kuma ita faɗa ni in ce cakwai, saboda zaƙin ya wuce in kira shi zaki. To ita ce cakwai, ko kuma wankan ke cakwai, ko kuma kalamanka cakwai, ko kuma siffarka cakwai, haka. Karɓa ne. Dan koyo yana da aure? Ko alama. To wace ce jarumar? Kai na ka da gashi kana ta ba masoya aiki, kana ba sa ta amsa, amma kuma a ce a farkon shirin ka ce mana akwai gimbiyanka wanda dai Allah bai ba. A'a ginin mijinta yanzu dai wato me yake da suna ne, wanda yake ka ce in ka je kiran mata kai ba maka ba su dama su zo. Wata ta ga wannan zuƙeƙen fuskan ta ce tana so, ya kenan yanzu? Addu'a in baka so mai son ka biya za ka yi. Ai abu biyu ne, masoyi da maki. In mutum ya so ka baka so shi biya kenan, sai ka so makiyin ka. A bangaren sutura ko dan koyo yana da irin kalan suturan da ya fi so yasa? Mana ina da choice. In zan je guri na manyan mutane nakan sa manyan kaya kamar haka. Zan je waje na yara matasa masu dan yankayya zan yi shiga daidai da ra'ayinsu. Haka in zan je komai daidai ya danganta da yanayin gurin da zan je, shi yake bani wani irin kaya zan sa. Na'am. To bangaren abinci, wani abinci dan koyo fi so? Da ba Kano ne. Taliya. Ani in zo ma bakun ta kawo min taliya, ai ka sallame ni. Da wake ko kawai zallan taliya? Ko zallan taliya ko da wake. Kawai dai ta kasance da taliya. Ai kawai ina ci ana min kabbara ai. Haka ka'idar taliya take. Allah ya samu dace kawai. To dan koyo muna godiya da wannan gudunmuwa ko wannan gaita da ka amsa mana a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu. Me fatan ka ga Kaftan TV ta baka wannan dama? Ina mata fatan alkhairi kamar yadda nake kaina da kowa da kowa, kuma ina so ita ma ta wuce yadda mutane suke tunani. Sannan ma'aikatanta Allah ya bunƙasa su, ya ƙara musu lafiya da kwanciyar hankali, ya tsere ta daga wani sharri na wasunta da kuma na jikinta. Na'am. To duba da wato ne lokaci muna ganin hadidi nan zamu shirin namu na mushakata a madadin wato kai bakon namu Yahaya M Umar, wato dan koyon da ka zo lafiya, Allah saka koma gida lafiya. Amin ya Allah. To masu kallon mu duba da yanayin lokaci duka da haka zamu kawo wato karshen shirin namu na mushakata a madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan dauki nauyin ka muku wannan shiri. Sai kuma karshe ga dukkan wanda suke sha'awa ko kuma suke ra'ayin su zai ci wannan shiri namu, wanda za su shigo mu tattauna da su, ko dai su kasance wato fitattun mawaka ko kuma wato masu shirya fina-finai, za ku iya neman mu a cikin wannan namba wato 081-340-69214 sai mun ji ku duka a madadin su. Ni Yusuf Shehu Lakoro daga kasance da ku a kowane lokaci nake cewa a huta lafiya, sai an jima.